dutse kenan ni zai wuce. Kai ma ka dirga. Bello. Adamu? Wannan zai ta zai yawa nan. Dole. Mutane. Mutanen mu ne. Abu wannan gida ya wuce. Wannan ɗaya cinye. Shugaban rage raɗaɗi. Zai sa wani tsakani. Kai dariya. Ya kana tsaye da ya da hulan ne a garin Bandara. Ana watsa kuɗi ba. Wai ina gajiya? Kan giwa ne. Kan giwa ne. Allah ne biya. Normal ne. Normal ne. Mana. Allah da mai gina da dubu. Mai dubu. Allah mai jama'a. Jama'ar gasunan da kaga ne. Yara. Karamin doki yaro ya hawo shi. Hadda karuwai. Aminu barkatan gare. Khalid, ka dangana.
wannan ma yana burge Hadi baraya. Musa ne ke bada ko? Abu malam Suleiman, baka lafiya. Baka lafiya kaman. kai ana ce muku lafiyar kuna Ile video kamar wani mai kama da Suleiman da Alhaja wanda daga Ego. gaskiya ne boy yi wallahi
arama mun talla Allah da Halima ga taka. ɗan kwanan duniya kin kuma ka ba mutanen gobe ne wannan jajayen? Kamar masu wasan wuta ko? haka da ya baya kare kana ganewa wani Sauka lafiya. lafiya
Gaishe ka garkuwa. Garba. Ranka ne. Barka lafiya. Gyara. Gyara. Ya